mai gidan mu jarumi mai gidan mu jarumi ni addu'a nake ta ma fata nake yi ma roƙo nake yi ma ayi ma wa taimaki na gwamnan jihar Kano ga ruwa akwai saki ka san madan haki ka so ka ne ido ka matsin ke gado ka sha gwagwarmaya ka zan majan wuya ba ka da tawaya jarumi ka da tawaya tsohon kansilan Legas sannu mai gida tsohon daraktan ayyuka namunar Rano tsohon dan takarar bayis ya manar Rano tsohon dan majalisar dokoki a Rano wannan kujera a Rano yayi ta sau biyu tsohon kakakin majalisa ne kashi biyu zababban dan majalisar tarayya karo biyu kuma sabon mataimakin gwamna na jihar Kano na jihar Kano haya haka din muke bata magida Abdulhadi ne ya saka ni in bugo shi ne ya bude kofa ya saka ni in shigo na gida mu je gaba ka take yan uba na kira ka shugaba ban san kamar ka ba ba za na tauba mance Alhaji Dauda ba domin yana da kirki ni bai tsane ni ba ba za na ce ba zan sanyo murtalan mu ba ba za na fara sanya a fagen yabansa ba ba za na yi fushi ko da bai taɓo ni ba sannan ba za na mance da sahibinsa ba waken su ya ubar taska ba za su ganka ba ida dai munafukai ba su daina bunka ba ka riga ka gagar kwari walla tintini ba za na taɓa mance Muhammad da kawo ba Alhaji ya kushi ma bai tsangwame ni ba Alhaji Idi Tiyamu ba za na barka ba Rabi Bala abun kura ba za na barka ba Alhassan na unguwar gai tilas na sada kai da nazirin jarumi taku ba za na barka ba ba za na barka ba aya mai gidan mai jarumi roƙon Allah muke ayi ma mataimaki gwamnan jihar Kano mai gidan mai jarumi roƙon Allah muke ayi ma mataimakin gwamnan jihar Kano farko Aminu taku wa Allah nake kira su nake gaba da dama zan sake kirkira waka ta mai gida na ce zan yi bajira wakar mataimakin gwamnan jihar Kano Allah dubin salati karawa annabi alihi na sa sahabbai mabiya ga annabi rabana ka bani dawa hanyar su in tabi to ni Aminu taku ina dan garin Kano magida Abdulhadi innan nawa zan sako lakabinsa zan faɗi sa'a ta fi sammako yau tambarinsa ne ranka ta kabanar rigo Allah ƙara baka dawa a cikin garin Kano Alhaji Dauda shi ma ba za na bar shi ba shugaba na jami'a Allah kare ka za gaba murtala uban gida na PA guje gaba umar ta
ka Allah ka kare kare mana dogarin Kano magidan mu kun sani baya ta da hankali kuma ba shi fariya sannan ga tawakkali mutane faɗi suke yi gaishe ka adali Allah baka na'ibi na cikin garin Kano Rabaina mamallakin mulki duk kana ka ne kai ne kake rabawa wallahi haka ne ga tiraki nan ka bashi kujera ikon ka ne Rabaina ka bashi na'ibi na cikin garin Kano Allah ga tiraki nan Allah ga kabiri nan Allah kai kake rabon komai duka haka ne komai na duniyar nan duka mallakin ka ne Allah ga tiraki nan to shi din bayan ka ne ko ina idan na je zance ga kabiri na Abdul Hadi Tijani tilas na gaida kai idan ba ka fariya ko kuma jiji da kai to ni Aminu ta ku tilas na gaida kai tafiya in babu kai to ni ba za na yi ta ba kai ne kace na yi waka ta ga jarumi makiya kace idan sun ji su kama yin gumi rana kibiya da bumbura gwanin mu jarumi ko da sun zo da sharrin su ba za su ganka ba kai mai bakin iyaye to ba za ka ba bugu falle guda idan kayi wallahi ba bugu domin a yankin mu walla mutane sun bugu to tun da ba ka san oga wallahi mun rabu Allah roƙo nake yi ka kare jarumi ka sanya duba gautansa su rinka tagumi har ma da masu cuta da masu tsegumi bara na sa masoyansa ba za na bar su ba Abdul Hadi na sanya a cikin masoya Alhaji Dauda shi ma tilas na sanya sannan da Murtala PA za na sanya Umar taska da shi ma bara na sanya sannan Muhammad Kawu bara na sanya Alhaji Idi da shi ma za na sanya Alhaji Yabu shi ma ne za na sanya Honorable Gali Abdu da shi na sanya Honorable Malami da shi na sanya Uban kura za na koma da akwai masoya Yaya Isa na bunkura cikin masoya Mariya Minista da ke a cikin masoya Rabi Bala da shi ma cikin masoya Nuhu Zara ma kumuriya a cikin masoya Mai shanu za na sanya a cikin masoya Honorable Hafizu a cikin masoya Kibiyan mu ma gida ce tumara na sanya Al'asan na unguwar gaishe ka oga Honorable Warfada a cikin masoya Honorable Garba Shehu cikin masoya Aka humuna da